Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala na neman kawo ƙarshen waɗannan lakcoci da aka tsara na malamai guda uku za su gabatar. Ina so na amfani da wannan dama domin na gabatar da wasu baƙinmu da suka samu halartar wannan wuri mai albarka, kamar Dr. Sa'idu Ahmad Bukawa daga Jami'ar Bayero ta Kano. Akwai Brother Muktar Wale, tsohon shugaban ƙaramar hukuma a Kano. Akwai kuma Hajiya Zubaida Yahaya, mataimakiyar provost ta wato kwalejin shari'a musulunci ta Liga. Kana kuma akwai wakilin shugaban kungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano Algon, wato Alhaji Magaji Sani Dambazau. Da sauran dai akwai kuma Alhaji Kabiru Turajo, wanda shi ma muna tare da shi a wani lokaci. Zan koma ga shi shugaban taro don ya ci gaba da jagorantar wannan zama, kasancewar an kammala wato lakcoci, sai dai kuma ya buƙaci in dawo insha Allah sai na iya dawo, amma dai yanzu zan mai da akalar jagorancin a gurin shi shugaban taro Malam Ibrahim Khalil. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi karim. Wato so ake yi kafin a tashi za a ba waɗansu mutane kamar guda biyar su ɗan yi ta'aliki. Akwai 'yan tambayoyi da wasu suka yi, amma ba wasu tambayoyi ne masu kamar wanda ya magana kan rashawa. Kowa san cin hanci, ba sai an gaya maka mai rashawa ba, kowa ya san mai cin hanci, da mai ci da mai bayar da mai karba kowa san mai yake. Da ka baka bukatar a baka amsa kan wannan magana. Kuma da aka yi na cewa ya kamata a sami waɗannan laccoci, insha Allah shi ciyaman na Islamic Forum Excellency General da ku zai dauki nayin waɗannan abubuwa da za a yi su daga baya. Amma abin da nake so in ja hankali shine cewa dukiya, Allah ya gina rayuwar ɗan adam kashi 98 gaba ɗaya akan kuɗi take tafiya. Don haka dole ne mutum ya nemi kuɗi, ya kiyaye su, ya inganta su, farilla ne. Ɗaya kenan. Na biyu shine cewa kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, da tarbiyya da tsoron Allah ba za su yi da talauci ba. Ba yadda za a yi talaka ya zama cikakken mai tsoron Allah. In ma yi tsoron Allah zahiri ne, amma ba ɓoye ba, zuciyarsu ba ta da kyau. Kuma ba za ka samu tarbiyya mai kyau a wajen talaka ba. Da haka wannan lallai ne mu sani babu wasa a irin waɗannan abubuwa. Sannan empowerment da Dr. Sani ya faɗa, yadda ake empowerment kamar yadda Richard ya faɗa a littafinsa Why Work. Abin da ake cewa empowerment shine ka gina middle class, shine empowerment. Wannan abu da 'yan siyasa suke yi ba empowerment suke ba, barna suke. Abin da ake cewa empowerment shine mai karamar sana'a ka cicciɓa shi, amma wanda ba shi da sana'a bar shi ya nemo kayansa tukuna. Yawwa, ku daidai da wannan, kada ku rudu. Yawwa, abin da ake cewa empowerment shine wanda yake da karamar sana'a ka cicciɓa shi, amma wanda ba shi da sana'a ya je ya nemi yadda zai rayu tukuna. A zakka a musulunci ba a yarda a ba wa mutum zakka ba shi da sana'a ba kuma yana lafiyayye na zaune, ba da sunan addini ba ne wannan. Wasu mutane lafiyayyu guda biyu firɗa ƙosassu suka zo da annabi suka ce ba su zakka, ya ɗaga kai dube su ya ce ku sani lafiyayye wanda baya sana'a ba shi da rabo a cikin wannan dukiya ta zakka, amma in kuna son ku cuta zan ba ku. Daga ba da neman da abinda masu kuɗi suke yi na ba da zakka, ko ba haka ake ba da zakka ba. Abinda ake cewa zakka shine in a mazhabin malikiya ne abinda zai ishe ka shekara ɗaya, kuma ita muke bi. Ko da yake daga bayan malamai sun ga mutane sun yi rowar zakka suka ce a ba mutum abinda zai ci a rana guda, wannan ba hadisi ba ne. Da aka wajibi ne magana wannan. San da aka yi magana kan wakafi, Malikul Muzaffar wanda shi ya fara yin maulidi na annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya ya nuna misali na yadda ya kamata a kula da 'ya'yan marayu da kuma yadda za a kula da tsofaffi, da yadda a kula da gajiyayyu
kuma ya rike su a tsawon mulkinsa, wanda kuma ya taimake su suka rayu har a lokacin. kun san ruman, har yanzu ruman a yau in ka je shoprite ruman guda ɗaya sai ka sayi shi naira 2,000 da wani abu. kuma har yanzu ko a ingila ka je ba za ka ci ruman ba sai daga spain. sannan da kifin nan jan nan mai tsada da sai masu kuɗi da suke ci wanda ke ƙara tsawon rai. to a lokacin malikul muzaffar salmon, a lokacin malikul muzaffar 'ya'yan marayu zuwa ake spain a kawo musu ruman saboda da ƙara ƙarfin zuciya, a kuma kawo musu salmon su ci. da haka mu sani cewa addininmu daban, mu kuma daban. in muna son mu fahimci rayuwa sai mu fahimci addini, in muna son fahimci addini sai mu san rayuwa. da haka za a kira waɗannan mutane guda 5 su yi ta'aliki, kowanne za a ba shi minti 2 zuwa 3 saboda daga su kuma manyan mutane su yi bayani tashi. Amma ku daure mu zama muna da tarbiyya, dan galibi da an zo za a yi taro kafin a fara addu'a sai ga mutane furfurfur. wato kullum na takaici lokacin da pop ya rasu mutum miliyan 3 ne suka je jana'izarsa, amma ba za ka ga rashin tsari a wurin. na halarci taron labour party a ingila, amma a wajen taron nan daga fara haka kare, in dai ba tsautsayi ya sa mutum yi tari ba ko ai wani abu na raha, ba wani motsi a wurin. kamar da kuke a yanzu haka ake so. to amma inda za ku ɓata tsarinku da an zo za a fara addu'a za ku fita, a nan za ku ɓata tsarinku. to za ku magani za ku ɓata tsarin ko ba za ku ɓata. alhamdulillah, Allah saka mana da alkhairi. akwai sakonni kafin mu kirawo masu gabatar da taliki daga kungiyar harsashin musulunci ta Najeriya. sun ci a sanar da ku cewa ana gabatar da lakcoci a SAS, wanda a yau wannan dare insha Allah za a gabatar da lakca mai taken shugabanci na gari, ma'anarsa da tsarinsa, wanda dan uwa Dr. Aminu Ismail Sagagi daga Jami'ar Bayero ta Kano zai gabatar, yayin da Imam Mustapha Abubakar Ramadan zai zama shugaban taro. a gobe 15 ga wata insha Allah akwai ladubban aikin jarida da bayani a kafar yada labarai a musulunci, wanda dan uwa Malam Usaini Abubakar Usman Bauchi zai gabatar, yayin da Dr. Isa Muhammad Inuwa daga Jami'ar Bayero shi kuma zai zama shugaban taro. sai ranar 16 ga wata tsokaci game da yaƙe-yaƙe a duniyar musulunci, dan uwa Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero zai zama mai gabatar da lakca, yayin da Alhaji Abba Sufi, Darakta Janar na Hizba zai zama shugaban taro. 17 ga wata Allah baya canza ni'imar da yi wa mutane sai sun canza. Dr. Ibrahim Mu'azzam mai bishira zai gabatar da lakca. to na zo kafin mu shigo taron nan muke jin sanarwa cewa Allah ya yi mahaifinsa rasuwa, muna fatan za a hada shi a cikin addu'a ubangiji Allah ya cika su rahama. yayin da barista na Bahari Usman zai zama shine shugaban taro. ranar 18 illolin rashin adalci a tsakanin al'umma, Sheikh Aminu Aliyu Gusau zai gabatar, Dr. Babangida Muhammad zai zama wato shugaba. ranar 19 musibun da zina take haifarwa tsakanin al'umma, Imam Mustapha Ibrahim Abubakar Ramadan zai gabatar, Dr. Aminu Ismail Sagagi zai zama shugaba. ranar 20 ga watan Ramadan matsalolin da suke fuskantar harkokin lafiya da magance su, Professor Musa Muhammad Barodo zai gabatar, yayin da Dr. Bashir Shehu Galadanci zai zama shugaba. to waɗanda su ne za mu kira waɗanda za su taliki insha Allah. zan fara gabatar da Alhaji Ado Muhammad, mataimakin shugaba na wato hukumar gudanarwa ta gidan Radio Freedom, wanda shine zai fara insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mai girma wakilin mai martaba sarkin Kano, mai girma Galadima Kano, shugaban wannan kungiya, shugaban zama, 'yan uwana da Allah ya azurta mu da halartar wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyan malamai sun yi
bayanai masu gamsarwa. Ni dan abin da zan faɗa kamar sarrahawa ne wajen abubuwa da aka faɗa na ƙididdiga, kuma zan takaita shi a kan jihar Kano. A census da aka yi 2003 kenan ko wajen nan haka 6, abinda alƙaluma suka bayar shine al'ummar Kano kashi 52 ko wajen haka nan maza ne, kashi 48 ko wajen haka nan mata ne. A yanzu mata sun fi maza yawa. In ma mun ɗauka 50-50 ne, to ku sani akasarin matanmu ba sa aiki, kuma musulunci bai hana mata neman arziki ko rike shi ba. Bayan wannan, ƙungiyar UNESCO wato ta ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da cewar kashe 40 na kowace al'umma yara ne wanda ba su isa aiki ba. To idan mun ɗebe kashi 20 da suke cikin kashi 50 ɗin can na mata, a maza kuma mun ɗebo kashi 20 mun ƙara a can, to a cikin al'ummar mu akwai kashi 70 da suna zaune ne hakan. Banda wannan akwai mahaukata ko 'yan ƙwaya, akwai marasa lafiya, akwai tsofaffi, akwai nakasassu wanda su kuma an ka ɗebe percentage ɗinsu daga wannan. In zan yi rashin adalci in ba da kashi 5, to in ka ƙara a ce ya zama kashi 75. To sauran kashi 25 da suke al'ummar mu, in ma kowa yana da aikin yi ingantacce, to su suke ɗauke da nauyin kashi 100 da al'umma. Shi yasa talauci ke da ƙarfi a tsakaninmu. To alhamdulillah, ga malamai sun fito da hanyoyi da za a faɗa. A gwamnatance kuma ga tambaya. Gwamnatin da muke zama a cikinta haɗin gambiza ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma duk da yawan musulmi mun bari an share mana ƙafa, wanda ba musulmi ba su suke aiwatar ko samar da dokoki da matsayai na gwamnati da ake tafi da ƙasar nan. Ga kudade an fito da su da yawan gaske da zai sa a iya amfani da su a rage kaifin talaucin nan, amma akwai ruwa a ciki. Shin tambayar shine, musulmi za su iya amfani da waɗannan kudade ko ba za a iya ba? Dan in mun ƙi, to abokan zamanmu wanda ba musulman ba za su karɓar kudin nan ba, su yi amfani da su su daɗa ƙarfi, sannan su zo su ƙara danne mu. Wasu ya zubi Allah kiyaye. To bayan an ansa wannan tambaya, watakila akwai kuma buƙatar mahukunta da manya a cikin al'umma su gaya za a haifar da gaskiya da riƙon amana da suka yi rauni a tsakaninmu. To ni waɗannan su nake son ja hankalinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, kuma na godiya da damar da aka bani. Allah ya saka alkhairi. Mai ta'aliki na gaba shine Malam Abdullahi Abubakar Lami. Bismillah. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga shugaban zama da ya bani wannan dama. Alhamdulillah, cikin bayanan da malamai suka yi, mun ji wasu muhimman nukudodi da ya kamata a ce mun dauka. Shugaban zama Malam Ibrahim Khalil ya gaya mana cewa talauci, wanda ya zauna cikin talauci shi ya ga dama, saboda ƙofofin arziki Allah madaukin sarki ya bude su, kuma famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, kuma wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Da haka theorin malam Bahaushe na cewa zafin nema baya kawo samu, to yana da bukatan a masa kaidi, domin a musulunci zafin nema yakan kawo samu. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In ka nema za ka samu, sai dai samun wani zai iya bambanta da na wani. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. To wannan yana da matukar muhimmanci. Sannan mun fahimci cewa abubuwa guda biyu musulunci ya tabbatar da su. Talauci musulunci bai son sa, ya kushe shi, bai taba yaba shi ba. Babu inda musulunci ya yaba talauci.
dama dai a duniya ba a taɓa samun mutumin da ya ɗaga hannu yayi ko a fim ya ɗaga hannu yayi addu'a a drama ya ce ya Allah ka yi ni talaka matsiyaci ba na tunanin an taɓa samun wannan, ba wanda yake son sa. To bayan musulunci ya yi wannan ta ɓangare ɗaya ya kushe talauci, to kuma ya yaba dukiya da arziki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya talauci a aji ɗaya da kafirci. Kullum sai ya yi addu'a Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, ajin su ɗaya. To sannan kuma ta ɗaya ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wadata da dukiya a aji ɗaya da takawa. Kullum yana addu'a Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, kaga ajin su ɗaya. Da haka wannan yana da kyau mu gyara, kamar da Dr. Dogara ya faɗa, tunaninmu da fahimtarmu dangane da abin da ya shafi dukiya, da kuma tunaninmu da fahimtarmu dangane da abin da ya shafi talauci. To bayan wannan an yi magana akan zakka, an yi magana akan wakafi, waɗanda hanyoyi ne manya na samun dukiya, tattaro dukiyar da za a yi amfani da ita wajen magance talauci a cikin al'umma. Dakta ya yi magana akan abin da ya shafi wakafi, kuma musamman ya yi magana akan abin da ya shafi cash wakaf. Shi ne wakafi ba lallai ne kamar yadda fuqaha da yawa musamman na Hanafiya sun tafi akan cewa ba dole ne wannan sharaɗi na cewa sai wato dukiya wacce take bata motsawa abin nan ba, za a iya yi da cash. Har ya zama a Ottoman Empire abin nan an taɓa samun wajen a 8th century ya zama kashi sama da 50 na wakafin da ake da shi a cikin al'umma a wannan lokacin an same shi ne ta hanyar cash wakaf. To abin da ya shafi kuma zakka yana da kyau a sake dubi zuwa gare ta, kamar yadda dokta ya ambata, malaman su duba su ga me za su ba mu na fatawa akan wannan. A Dr. Yusuf Al-Qaradawi a littafin sa Fiqhu Zakka yayi magana akan wato abin da ya shafi zakka ta mutane waɗanda suke ma'aikatan gwamnati da kuma professionals ƙwararru. Yayi magana akan cewa musulunci alqur'ani abin da yace khudh min amwalihim sadaqa, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim. To sai yake maganan cewa idan an duba manufofin shari'a wurin da wato tare da la'akari da waɗannan ayoyi da hadisai din, shin wane ne mawadaci? Yace ana iya samun wani mutum wanda ya cancanci ya bada zakka, abin da ya tara ya ajiye ya kai nisabi yayi shekara, zai bada zakka. To amma akwai sharaɗi na cewa sai abin yayi shekara. Ya ce to yanzu shin mutumin da kowane wata yana karɓan miliyan 1 da ɗori yana shiga masa abin nan, amma baya ajiye su watakila su yi shekara, kamar likita da kuma watakila lauya wanda suke karɓan miliyoyi a shekara zai samu miliyan 10, wanda salarinsa kenan banda ɗan wasalin da yake iya tattarowa ta wasu ɓangarori daban-daban. To wannan shin za a sa shi cikin waɗanda za su ba da zakka ko ba za su bayar ba? To yana da kyau malamai su mana dubi akan wannan muga. Ina ga ko da ba a ɗauke shi a matsayin zakka ta wajibi ba, in dai har muna so mu yi maganin talauci, to yana da kyau ma'aikata su je su yi kansu ƙiyamun laili, ba ƙiyamun laili kaɗai ba, ƙiyamun laili wannan hari, su ga su ma ta yaya za su shigo, domin zakka ɗin nan fa ita ce fila ta 3 ko ba haka ba na musulunci. Bayan tauhidi da sallah sai zakka. To shin da musulunci ya sa zakka cikin abubuwa guda 5 da suka fi komi wanda dole sai ka yadda da su za ka zama musulmi, shin wasu 'yan tsirarun mutane ne za su yi aiki da wannan, su cika wannan sharaɗi fila na musulunci, ko kuma ana so kowa da kowa ya shiga, har ma waɗanda dukiyarsu ba ta kai wancan ba? Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaqa. Zan ɗan rufe da baitutukan da malai ɗan yanko ɗaya daga ciki. Mutum mai mutunci idan ya talauta a mai sai shi mugun da ba gaskiya, talakan mutum ba shi zance a taro fa zancen shi sai dai cikin zuciya. Talauci mutum ne baki mai gizo, da doro da tozo da annakiya, in ya kama yaro ya tattankwara shi ya mai sai shi tsoho da ƙarfin tsiya. Wassalamu alaikum. Alhamdulillah. Zan kuma ga bangaren iyaye mata, akwai Professor Fatima Batudu Muktar za ta yi ta'aliki insha Allah. Professor. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Manyan baƙi, 'yan uwana maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ni dai an ce na yi taliki dai, amma dai ban ga abin da zan iya faɗa ba a wannan, sai dai tunda an ce na faɗa zan ɗan faɗa abubuwa guda 2 ko 3. Da farko dai ina ga wato alƙaliman da Dr. Ahmad ya faɗa na talauci, musamman da ya yi mana abin kaka gida a arewacin Najeriya, mai yiwa ba zai rasa nasaba da rashin ilimi ba, kuma da jahilci da ake ciki, domin shi ma kuma ya yi mana kaka gida a arewa. Domin dai za a nemi ilimi, ko dai baka samu aiki a gwamnati ba, zai dan canza maka tunaninka, ya baka wasu dama waɗanda yake zaka iya samun wani abu da zaka inganta rayuwarka. Saboda haka ina ga yana da mahimmanci kwarai da gaske mu ba da himma akan ilimi na 'ya'yayenmu da 'yan uwanmu maza da mata gabaki daya. Sannan kuma banda neman ilimi ma na makaranta, ina ga muna da bukatar kamar public enlightenment, wayarwa kai na samarinmu da 'yan mata, domin su canza ra'ayinsu akan ma ya kamata su san cewar ya ma kamata su nemi sana'a, ya kamata su shiga fafutuka, su nemi na zaman na ci da shan su a kullum. Domin in ba su canza wannan ra'ayin nasu ba, za su ci gaba da zama ne a gindin bishiya, ko kuma za a yi ta bayar da empowerment skills din, ana training din nasu, amma suna zuwa su sayar da kayan jarin da aka ba su, saboda a ransu ba su ga cewar ya cancanci masu ma nemi na kan nasu ba. Maulan nan suna ganin shi ita ce tafi. Saboda haka ya kamata a samu hanyoyi da za a rika wayarwa da yaran samari da 'yan mata su san cewar yana da muhimmanci su nemi wannan inda suna so su fita daga cikin kangin talauci. Sannan kuma ba ma yanzu inda su san cewa kuma su daina raina sana'a, domin mutanen akwai su da raina sana'a. Yanzu ita mai masarar nan da ta raina sana'an nan ta gashin masara, ya za a yi 1,800 da aka bata ce mata albarka? Ai ba za ta mata albarka ba. To amma mu muna da raina sana'a, sai ka ga ya za a yi kai wannan ci da zuci, kai dai so kake hanyar da za ka samu kuɗi ta gaggawa, wanda yake wannan kuma ba yadda za a yi ya kai ka ga fita daga cikin talauci. Sannan kuma duk irin ma za ka fara yin wani aikin, ko kuma kana da sana'ar da kake samun wani abu, in baka inganta ɗabi'unka ba, ka zama mai gaskiya da tsoron Allah a cikin duk abin da kake yi, to duk wahalar da za ka yi ta sha, duk abin da za ka samu a ƙarshe ba zai taɓa yin albarka ba. Saboda haka da bukata ina ga mu ɗauka a kan mu cewar muna da bukatar mu wayarwa da jama'a mu kai akan irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma ina ga wato kada mu ce za mu dogara a gwamnati a ce ita ce za ta magance talauci. Gwamnati ba za ta iya magance mana talauci ba. Nauyin ya rataya a wuyayenmu ne ga baki ɗayanmu. Mutumin da ya ga yana da hali, misali ya ɗauki mutum ɗaya aiki a gidan shi, ko a wata ko ya buɗe wani shago, ko na cin abinci ko na sayar da kaya, ka ɗauki 'yan mutane ka zaunar da su, in kai tunanin cewa ko ma ba ma kai da wani abin da za su yi maka, amma in dai kana da hali ka ɗauka ka rika bashi albashi, in kai tunanin cewa mutumin yana da iyali, saboda haka ba shi kaɗai ka bawa ba, ka taimaka masa. Saboda haka duk wanda yake ga yana da wani hali da zai iya yin wani abu da zai iya taimakawa, ya ba samarwa da wani aiki ko ya samarwa da wasu ayyuka, yana da mahimmanci mu yi wannan domin mu ga magance wannan talauci. A ƙarshe kuma yana ganin wato in ka samu kanka kuma a cikin halin shugabanci, shi ma kana da rawa da zaka taka. Saboda haka ba sai mai wai arziki ba wanda yake zai iya ɗaukar mutane aiki ko zai iya buɗe wani kamfani ko wani abu. In ka shiga cikin shugabanci, ya kamata a ce kai ma ka yi tunanin wani irin rawa za ka iya takawa domin ka ga cewa ka ɗan taimaka wurin magance talauci. Zan ba da misali da abin da ni nake tunani a cikin makarantata. Da na je na samu cewa da akwai wani kokari da ake yi wanda ya burge ni kwarai da gaske, kuma nake ba shi goyon baya. Da akwai wani ƙauye wanda yake a da sana'arsu alawar ɗinya ce, amma yanzu sun daina yi, kuma sun zauna ba su da abin yi. Abinci da suke ci kawai sai irin su yaɗiya ɗin nan suke ci.
saboda haka da mutanenmu suka je suka ga wannan sai aka ga yaya za a yi a iya farfado da sana'ar nan tasu ta alawa dinya din nan da suke kuma a karfafe ta kuma a samu da wasu hanyoyi ma wanda yake mutanen garin nan za su fita daga cikin ƙangin talauci su samu sana'ar yi. Saboda haka yanzu a hankali dai an farfado da mutanen gari sun yi forming cooperative, suna nan yanzu wato an fara yin ganyen shayi na dinya daga dinya, an fara yin maɗi na dinya, yanzu ana kamar testing haka wurin saidawa din ana a gaida za a iya fitar da abin nan din. Sannan kuma a hankali yanzu kuma muna so mu koma kan alawar din yaɗin muka ga yadda waɗannan suka ci gaba. Yanzu so muke mu samu irin su NAFDAC registration da kuma outlets. To abin da ni nake so muna kokari mu shirya wani summit na economic summit da zamu gayyato mutane daban-daban har da masu wato irin ɗan small industries din nan dai haka da masu hannu da shuni waɗanda yake za su iya zuwa su kawo mana agaji a nan. A taimaka ko dan kamar ko wakafi din nema ko ma menene da a dan samu dan wani industry wanda yake mutanen nan za ya zamanto cewar gashi nan ne wurin sana'arsu da za su rika yi a rika producer din wannan abin nan din sosai kuma a zo a yi duk abin da ya kamata intellectual property rights ne da wane ne a fitar da shi a sami inda za a rika karkaiwa ana sai da waɗannan abubuwa. Wannan shine abin da muke kokari zamu yi in Allah ya yarda, kuma na san zamu gayyaci waɗansu daga cikin ku. To kayan muka samu aka yi nasara a wannan ƙauyen to za mu iya ɗaukar wani ƙauyen kuma mu gani, saboda wannan kuma in Allah ya yarda muna fatan cewar za su fita daga cikin wannan ƙangin tunda za su samu sana'ari, sai kuma a samu wani ƙauyen ta haka za a iya ɗan taimakawa mutane. Saboda haka nake ganin cewar duk wanda ya samu kanshi a cikin wani shugabanci da yake da akwai wata gudunmawa da zai iya bayarwa ya kamata ya yi wannan tunanin. A ƙarshe ina ganin noma kada mu yi wasa da noma, akwai arziki tare a cikin noma. Da a ce mutane da suka yi ƙaura daga ƙauyuka suka dawo cikin birane suna zama a gindin bishiya, da za su fahimci haka su koma ƙauyukansu su je su yi noman nan ko su yi kiwo, ba ƙaramin taimakawa ci gaban al'ummar mu za su yi ba. Kuma ina ganin kamar yadda aka yi ta bayanai, lallai neman arziki wajibi ne, ko don ma ka samu ka iya cin kifin na mai ƙara tsawon rai din nan ka nemi arziki. Kuma daga ƙarshe dai mai ta'aliki na farko ya ɗan jawo hankali na da ya zancen cewa yana da mahimmanci mata su shiga cikin ayyuka domin yawansu da suke cikin al'umma. Sai na tuna a kwanan da na dawo daga tafiya a airport sai na haɗu da wata mata, ne mata sallama dai ta an samu shigar, ne mata hausa sai na ji ta shiru. So daga baya sai na ga cewa ashe sai ta ce a ita yar Mali ce, amma shigar mu duka iri ɗaya. Sai ta ce mun tana aiki a Sudan amma ita yar Mali ce. Na ce ya iyalin ki? Ta ce su kuma suna Mali. Na ce to ya abin haka? Ta ce to ai gani suka yi hakan yana rufa musu asiri. Saboda haka na nake cewa alhamdulillah, thank you very much, na gode kwarai da gaske da wannan dama da aka bani. Allah ya kara. Alhamdulillah. Mai talibi ta gaba malama Zahra'u Muhammad Umar, Almamin TV aka ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Saboda lokaci ni ba ta'aliki zan yi ba, mai girma shugaban wannan taro. Abinda zan yi sai dai da jaddadawa tare da kira, musamman da bambanci da muke fama da shi tsakaninmu da baka tafiyan nan da Dr. Hafiz ya faɗa da kuma Bahaushiya, saboda abubuwan da nake gani yau da gobe. Sannan shugaban taro ya yi magana akan jari bai kamata a bawa mutumin da bai san komai ba. Gaskiya na gwada wannan don ba da misali ne a tabbatar da cewa ko gurare ma a gwada, wanda ya fi komai alheri a cikin rayuwa. Idan ka samu mutane masu matsaloli, to ka yi kokari inda wani kuɗi ko da wani hali ka taimake su da tambayar me suka iya, menene sana'arsu. Misali mun sami 'yan gudun hijira a hukumar Hisba, wanda wata mata ta kawo min naira miliyan 1 secretly ni da ita, ta ce da Allah a raba ko mutum 2, 3, 4 wai su yi sana'a. Na kalli muna da 'yan gudun hijira da bunnai,
sai kawai muka yi wani tunani aka yi mitin na ɗan yi kwamiti ƙwarya-ƙwarya na ce to kun ga muna da su da yawa mu zaɓi mutum 50 maza da mata, amma duk wanda ya zo ni na tsiro da tsarin kamar na san mai malam zai faɗa ba ma sai kawai ƙwaƙwalwa ta ce ta ga ya fi dacewa da haka. Mu tambayi menene sana'ar ka kan mu baka. Muka samu mai shayi lokacin yana Maiduguri, muka samu mai hadda masu dakan kunu da dakan fura, wanda ni na ɗan mutane muka tafi wakilai daga Hizba muka zaga kanan nan aka siyo har turaman daka da kayan shayi da kayan masu walda da kayan duk dai har da firjina da sauransu. A wannan miliyan ɗaya sai da muka ba mutum 50 sana'o'in yi, har da mai kosai wadda na ba wa buhun wake da jarkan mai da kasko da murhun suya, wanda ina alfahari yanzu ta yi kuɗi, tana nan a ba zan faɗin da take ba, amma ta shahara da koko da kosai, kuma kwata-kwata abin bai fi shekara ba. Sannan muna da kamar da Dr. Hafiz ya ce baka tafiyan nan zaman da mai a hukumar Hizba na ga bambancin musamman waɗanda suka zo daga Maiduguri da har wanda suka zo daga Adamawa da mutanen Kano. Gaskiya mu yi haƙuri, musamman matanmu har mazan ma. Mu za a ba mu sana'ar yi sai mu sayar ko mu kautar da abin mu lalatar da shi, amma wannan bayan Allah da muka zo har yanzu abin su yana ci gaba, kuma suna zuwa ba in ka gansu ma baka samun faduwar gaba, saboda in sun dawo suna godiya ne, suna nuna irin abin sana'a su har su kawo ma kyautar wani abu da suka yi. Muna da bambanci, Allah ya shirye mu gane. Sannan kuma ina kira ga iyaye mata dan Allah, dan girman Allah, kuma yadda muka san mace ita ce al'umma madrasatun iza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'rafi. Uwa ita ce in ka saita ta za ta saitar da mutane. Yanzu ga Professor Bato, masha Allah la quwwata illa billah, duk mazan da suka tsaya a nan ban ji wanda ya kawo wata magana ta cewa ya je training wasu al'umma sai ita. Yawwa, to dan Allah, yadda muke iyayen al'umma, yadda muke ummahatul ajyal, mu yi kokari ko haihuwa muka yi, rawar da za mu yi wa jariranmu mu koya musu izzan nafs, mu sa a cikin waƙoƙin rawar yara su koyi izzan nafs. In an baka bara karka karba, an baka sadaka karka karba, karka yi roƙo karka. A cikin nan ake renon 'ya'ya suke tashi da tsanar irin wannan abu. Dr. Yahaya Tanko ya yi bayanin a Sudan, ya ga yadda mutane suka san izzan nafs. Izzan nafs ba wai ɗagawa ce ko a'a, mutum da ya fi karfin wannan abin ya karba. Yanzu na raba abincin marayu na mutum 500,000 saboda wannan bakin talaucin da muke fama da shi. Dr. Dogara yana cewa ko yana cewa ko da gaske ne wannan zancen alƙalam, wallahi gaske ne. Akwai wanda na ba shinkafa kwano ɗaya tak da makaroni 3 da indomi 3 ta sa kuka, jikinta na rawa. Shinkafa kwano ɗaya tak da makaroni da indomi da turbin atamfa da kayan 'ya'yanta 2, jikinta na rawa. Malama mun gode na gona da shinkafa. Haba jama'a, akwai talauci dan, amma kuma akwai rashin, shine jahilcin nan da Professor ta ce Allah ka yayi mana, ka taimake mu, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar da shugaban ta bai bada umarni cewa mutum 5, amma akwai mutane da suke bukatar su taliki, sai dai idan shugaba ya yarda. Na ƙarshe shine Bashir Usman Sagani. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, abinda zan faɗa abinda kusan duk malamai sun faɗa ne, sai dai kurin jan hankali da zan yi akai. A gaskiya muna manta darasussuka na abubuwan da suke faruwa a rayuwar na kurkusa. Lokacin da malam yake bayani akan abin da ya shafi kasuwanci da yadda shugabanni suke rubuta ciki da kuɗi da sauransu, hankali na ya tashi sosai. Duk mutumin da ya ɗauki abin da ya faru recent a Kano na gobarar nan da aka yi, ya ishe shi ya zauna ya yi tunani. Akwai wasu rumfuna wanda ba su ma je wurin gobara ba, suna gida. Akwai wanda sun je, akwai wa'anda kayansu sun kone, akwai wanda kayansu ba su kone ba, akwai wanda suke kokarin tseratar da kayansu suka kai wani wajen wutar ta bisu ta kona. To wannan wani abu ne da ya dace zama darasi.
duk da azumin nan ya kama na shiga kasuwa a waya aka canja farashin kaya, ina siya aka rufe aka ce an daina sayarwa saboda wani ya masa waya yanzu fa da 500 aka kara, ga kayan ya ce ba na sayarwa ba ne, ga kayan muna siya wallahi muna da yace ba na sayarwa ba ne, ya fasa. Duk kayan da ake sayarwa yanzu tsofaffin kaya ne wanda aka same su da arha. In ka dauko shinkafa ka dafa a gidanka za ka ga take ba sabuwa bace, ba wacce mutum ya fitar da mai tsara ya siyo bace. Abin da muke ciki kenan, kuma ɗan uwanka musulmi su suke wannan. Shinkafa za a ce ai mai tsada ce sai ka saya 13,500 ko 12,500, sai ka zo sai ga wani abu a ciki, kai ka san hodar shinkafa ce aka ba. To idan za mu da wannan zama na za mu ba a maganar abubuwa da ba sai an faɗa ba a hulɗa ta kasuwancin nan. Jama'a gaskiya dole mu ga kanmu gaskiya, wannan kenan. Abu na biyu da nake son forum ya amfani da shi shine akwai folis na gwamnati da har yanzu yan arewa ba su gane muhimmanci ba su ma san yadda ake yin sa. In ka samu ɗan kasuwa bai san yadda ake shigo da kaya ta shifin ba, bai sani ba, sai dai kuma a ce ibada kaza, in tax clearance ne ma haka za a ce kawo kaza. Ba a maganar cinikin hannun jari, duk ba mu sani ba. Last 2 months SEC ta yi releasing 80 billion unclaimed dividend. 80% na unclaimed dividend is from north, na tabbata 70% from north west. Duk da mu san wannan harkokin ba, da Allah muna jiran forum ta ƙara wayar da kan 'yan kasuwa da duk wanda yake da ruwa da tsaki ya zo isan yadda ake harkokin nan. Yanzu gwamnati ta ce ba za a je a yi smogar ba, ana ta surutu a rediyo. An ce a biyo ta ruwa ba, ka san ya ake ta ruwan ba, is even cheaper ma. Ta ruwan da ake kira ya fi arha akan ka je ke smogar ko a harbe wani ko a waye ko ka haɗa kai da wani ma'aikaci a saci kuɗin gwamnati. Duk wannan abubuwa wani abubuwa da ake ce mun san su kuma an yi magana su a irin wannan wurare. So da Allah ina kira ga forum da shirya wani abu ko da masu ciniki ne na arewa su san irin waɗannan abubuwan. Akwai abubuwa simple duk ba a sani ba, sai dai kawai in ka zo a ce ka haka za, in ka ji neman tax clearance saboda kana neman kwangila ka kawo miliyan 1 ko kawo 100,000 da kai ba za ka kawo wani ilmi abin da za ka biya bai fi 50,000 ba ko 20,000. To irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa ba mu san su ba, sai bukatar ta taso ka yi rude ka je ka kashe kuɗi ka kuma ka koya wa annan mutane za su samu kuɗi. Shi sa yau ko ma'aikaci irin wanda ya fi sa a kashi Kano saboda sa a kwance zai samu. Sannan akwai policies da gwamnati muhimmai kamar tax nan inda ba dan tax nan madawa har yanzu muna cikin jihohin da ba ma biyan albashi. Da za ku je ku lega abin da ake da rating da aka bai da hankali akan tax a Kano, kowa sai ya mamaki wallahi. To a gurgude ni ba malami bane kamar da malami faɗa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. mai taliki na gaba Malam Ibrahim Ado Kurawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kusan duk abin da za a faɗa an faɗa, amma abubuwa guda biyu su zan yi magana a kai. Yawancin waɗanda suka yi maganganu suka ba mu wannan lakcoci sun nuna bambancin ƙasashen musulmi da kuma sauran ƙasashe, cewa mu muka fi talauci. To menene ya jawo mana wannan talauci? Mu ƙasashen musulmi, bayan duk wannan abubuwa da aka faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, da abubuwan da suke a cikin alkur'ani da abubuwan da muka gani a tarihinmu wanda ya nuna mana cewa bai kamata mai wannan ba. Abu na farko wanda kusan kowa ya sani shine idan ka allaka wa'annan abubuwa gaba ɗaya za ka ƙasashen musulmi sun kowane ƙasashe jahilci a duniya. Kuma idan ka zo Najeriya za ka ga cewa ƙasashenmu na arewa sun fi na ko'ina jahilci. To kaga maganar jahilci ita ce babbar cutar da take damu. Sannan magana ta biyu, jagoranci ko governance. Yawancin kasashen musulmi nan da wuraren da musulmi suke gaba daya za ka ga akwai wannan magana na rashin jagoranci da tafiyar da abubuwa yadda ya kamata na zamani. Saboda haka idan muna son mu maganin wa'annan abubuwa sai mun ɗauki abin da yake muhimmanci, wannan ilimin gyara shi, jagoranci kuma mun samu jagoranci na gari.
sannan kuma a magana awam da mutane wanda suke elite shugabanni, menene musulmi suka fi mayar da shi muhimmanci a tsakanin mu'amala a tsakaninsu da sauran mutane, shine ba ma mai da maganar yaƙi da talaucin nan ya samu muhimmanci a rayuwarmu kamar yadda muke mai da abubuwa. Da wuya ka ji an yi hudubobi a masallatai akan irin wannan. Yawancin abin da muka fi damu kanmu da shi shine menene abin da ya bambanta mu, saɓani, su wani ba daidai suke ba, su wani daidai suke, duk wannan yana ɗauke mana energy ɗinmu da za mu yi wasu abubuwa da ya dace mu musulman duniya. Saboda haka idan ka zaga ko ina za ka ga musulmi su ne koma baya, saboda mai da wa'annan abubuwa da muhimmanci. Abin da ya kamata su bashi muhimmanci ba shi suke ba su muhimmanci ba. Idan yanzu muka ɗauki kamar China, daga 1978 zuwa yau sun fitar da mutum miliyan 500 daga talauci. Kaga wannan kusan rabin musulmin duniya ne, ƙasa ɗaya ce takte wannan. Menene ya jawo wannan? Saboda sun yarda da abin da za su yi, kuma sun ba shi muhimmanci, sun ɗora a kai, sun yi aiki na gari. Ya aka yi Japan ta zo ta zama ta biyu a duniya? Duk abubuwa ne ba wai jet science ko mafarki ko wani karama, a'a, abu ne wanda yake mutum ne ya yi shi. Japan zuwa suka yi America, suka gaya mai America take yi, wato issue na management, ya za a yi su masu canja akalar abubuwansu. Suka karanto wannan abin suka yi, to duk wannan abubuwan mun san su, amma sai a yi watsi da su. Saboda me? Saboda babu jagoranci. Ahmadu Bello Sardauna, saboda irin hangen nesan da yake da shi, sau biyu ina zuwa makaranta ɗaya tak a arewa, makarantar Mina ta su Babangida. Ina ce musu shiga soja, ku shiga soja. Ya aka yi? Idan ba mutum ne mai kaifin basira ba, waye zai wannan? Me ya faru a cikin wa'annan mutanen da ya je yana ce musu ku shiga soja? Saboda ya ce ba wanda zai wani abu a nan gaba a ƙasar nan in ba wanda ya aikin soja ba. A cikin mutanen da ya je a makarantar su Babangida, su 9 mutum 2 sun zama shugaban ƙasa, wasu sun zama gwamnoni, wasu sun zama ministoci. A cikin mutum 9 nan ba wanda bai zama wani abu a Najeriya ba. Yanzu muna da irin wannan? Ba wanda ya damu. Abin da yake gaban mutane kawai me za su tara su jagororin nan. To kaga wa'annan mutanen ba za su fitar da kai daga wani abu ba abin da za su jawo mana sai bala'i. To me zai kawo mana wannan gyaran da za a samu shine mutane na gaske wanda ya da abin da yake yi ya je ya shiga wannan hanyar da za a kawo gyara. Wannan shine, ba wai a rinka kyamar wannan abun ba. Idan muka bar mutanen da suke adna da ba san komai ba da suke macuta su za su jagorance mu, to shikenan za mu ci gaba da zama a wannan talaucin arewa. An dade ana magana cewa ya za a gyara abubuwan nan, masana sun yi rubutu, an yi taro, an yi mai, amma babu natija saboda babu wani inda za a yi. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfirullah. Alhamdulillah, Allah saka alkhairi. Dakta Sani Ayagi Gwani, bismillah insha Allah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Manyan baki da sauran yan uwa, wato muhimmin abin da nake so na tsokaci akai abu biyu ne. Abu na farko, talauci da shugaban taro ya magana akai, cewa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama babu talauci, ba talaka. Babu shakka abinda malam yake nufi a nan wajen shine talauci irin na zuciya, domin talauci guda biyu ne, akwai talauci na hakika, akwai kuma talauci na zuciya. A cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam an samu talakawa amma ba su talaucin zuciya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wadata ita ce wadata ta zuciya. To don haka a cikin sahabbai akwai talakawa. Lokacin da aka zo neman aure na wata daga cikin sahabbai uku ne suka zo suna neman ta. Daga ciki akwai Abu Jaham, akwai Muawiya, akwai Usama. Ta zo neman shawarar manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo ya ce mata ta auri Usama. Ya ce Abu Jaham la yadau asabu, sai ce Muawiya su'ulukun la malala. Manzo abin da yake nufi da Muawiya su'ulukun la malala shine Muawiya talaka ne, ba shi da kuɗi, amma talauci ba na zuciya ba. A cikin zuciyarsa mawadaci ne shi Muawiya. Shi yasa da rayuwa ta juya, wata ran sai ya zama shugaban musulmi gabaki daya. Wanda zai nuna ba
sahabbai ba talaka talauci irin na zuciya. To al'ummarmu talaucin zuciya ya kamata mu yakice daga cikin zukatanmu. Idan muka yi haka za mu samu nasara, za mu daina bara, ita ce wacce nake so da yi magana a kai, za mu daina maula, za mu daina ganin cewa mu ne a ƙasa ko da yaushe. Kullum idan zuciyarka tana da ƙarfi to za ka kawo kanka abubuwa. Abu na biyu da nake so ne magana na ƙarshe shine bara. Da yawa waɗannan alƙalma da aka ɗabbaƙa a cikin al'ummarmu cewa mu muka fi kowa talauci, ana yin wannan assessment ɗin ne based on mabarata da suke yawo a cikin al'umma. Kuma kowa ya san makarantunmu na alƙur'ani suna ɗaya daga cikin makarantu da suke taka rawa wajen bunƙasa irin waɗannan al'umma. To abin da nake so ne tsokaci a kai, kamar yadda malamanmu suka faɗa cewa addinin musulunci ya haɗa da ibada da kuma neman kuɗi. Fa idza qudiyatis sala fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, ko ba haka ba? Sannan Allah madaukin sarki ya nuna mana cewa akwai yiwuwar a haɗa neman kuɗi da kuma neman ilimi. To don haka ina jan hankalin wannan ƙungiya ne albarka da su ɗabbaka wata nazariya, wani abun gwaji a cikin makarantunmu na allo, na cewa yara da ake turo su daga ƙauyuka ko daga garuruwa, maimakon su zo kawai da niyyar neman karatu kaɗai, me zai hana su zo da niyyar neman karatu da neman kuɗi tunda ya halatta? Wannan waƙafi da ake cewa a ɗabbaka waɗannan auƙafin a makarantun allo, ta yadda za ka ce akwai lokacin karatu akwai lokacin neman kuɗi tun kana yaro, ya zama alternative ɗinka ba na neman kuɗi ba da wato za ka nemi kuɗi sannan kuma ka sa a zuciyarka za ka nemi karatu ba da za ka tafi ba. Idan aka yi haka na tabbatar za a dakushe kaso mafi yawa daga cikin talauci. Da yawa daga cikin al'ummarmu akwai wanda tun suna yara suke hada da neman kuɗi da neman karatu. Da zan dan baka misali da kaina, tun ina yaro nake neman kuɗi nake neman karatu, tun ina yaro nake neman kuɗi nake sawa babata da shi. Daga ciki abin da nake neman kuɗi da shi muka yi abubuwa masu yawan gaske. Sannan kuma alhamdulillah karatun yana nan. Yau Allah ya albarkaci rayuwarmu a daidai gwargwado, ba ma daga cikin sahun waɗannan mutane na talauci. Allah ya sa mana albarka, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi. Alhamdulillah. Dakta ya yi gidan gona, kuma wato gona tana bunƙasa daga cikin irin abubuwan da yake yi ke da na tona asiri. Alhamdulillah. Masu sauraron mu lokaci yayi, za mu koma ga iyayen ƙasa, shugabanni, ko mu ji yadda su kuma za su tofa nasu. Da farko jawabi ne na mai martaba sarkin Kano, Malam Muhammadu Sunusi na biyu, wanda ya samu wakilci na Galadiman Kano, Alhaji Abbas Sunusi Bayero. Rakare ne. من شر ما خلق ومن شر الناس ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الفاسقين dukkan da ya daga jini ya yi amincin Allah za a jama'a an akwai wata rana zan iya cewa a cikin rayuwata yau ina cike da farin ciki da godiya Allah, to irin wannan rana ce, saboda irin abubuwan da na ji an farfada wanda za su kyautata rayuwar jama'a. Muhimmin abu ne shine ya kamata abubuwan nan duk da aka faɗa muka ji, to mu tsaya kuma mu aiki da su, shi ne amfanin wannan. Amma jin kawai ba za mu yi aiki da shi ba shi da amfani. Da haka ina jawo hankalin dukkan jama'ar mu, abubuwan nan da muka ji mu yi aiki da su. Kuma dangane da abubuwan da na ji, ya jawo hankali na akan za mu nemi lallai dukkan abubuwan da aka farfada din nan a nan a sa a cikin kasar da sauran alodi wanda za a ajiye
a dinga sanar da jama'a iri daban-daban wanda amurkawan su za su ɗau nauyin wannan abu duk da aka ɗauka don a yi tabbaza wa mutane da zama da ba iyakacin tsuntsun mu kadai da muka zo muka zauna muka ji ba ko kuma wanda suka samu daman maji a kafafun ba da labari suka ji a tabbaza abin nan ita amurkawan su za su ɗau wannan abu gaba ɗaya shine abin da za mu iya yi don mu taimakawa jama'a. Saboda haka na gode da dukkan irin bayanin da malamai suka yi mana, kuma muna fatan wannan jawabi ya zama na shiga kunnenmu kuma mun aiki da shi, shi ne muhimmi. A ƙarshe jama'a ina ƙara jawo hankalinmu gaba ɗayanmu mu ji tsoron Allah a zahirinmu da baɗininmu, a maganganunmu da ayyukanmu, komai za mu faɗa mu faɗi gaskiya mu gaskiya kuma jama'a. Da wannan ƙarshe nake fatan Allah ya taimaki musulmi da musulunci baki ɗaya. Allah ba ka samu zaman lafiya da wadata. Wasalam. Allah ya taimaki Galadima, Allah ya ƙara masa lafiya. Mai saurari jawabi na mai martaba sarkin Kano wanda Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi ya gabatar a madadinsa. Yanzu za mu tafi da jawabi na mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OMR Kadimul Islam, wanda ya samu wakilci na mataimakin gwamnan jihar Kano Professor Hafiz Abubakar, wanda shi ma bai samu damar zuwa ba, ya turo wakilinsa Director Press wanda shine daraktan yada labarai na ofishin mataimakin gwamna yanwa Malam Usman Bello. Malam Usman Bello. Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai girma wakilin mai martaba sarki Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi, ina ƙara lafiya. Mai girma jagora abun koyi tsohon gwamnan jihar Kano janar Hamad Daku, shugaban wannan inuwa ta musulman Najeriya, shugaban wannan majalisi mai albarka Sheikh Ibrahim Khalil, shauran malamai wanda suka ba da makala, shugabannin kafafen yada labarai wanda suka hada gwiwa suke tafiya da wannan abu, shauran manyan baki, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. Wato hakika da mai girma gwamna yana Kano, na tabbatar ba zai bar wannan taro ba ce ya zo ba saboda muhimmancinsa, kuma mai girma mataimakin gwamna hakika yana cikin abin da yake zuciyarsa ya zo wannan waje domin irin wannan taro yake son ya gani, amma wani yanayi ya sa dole ba zai iya zuwa ba. Babban abin da yake faranta masa shine cewar yau al'umma sun gane cewar dole ne sai an canja tarbiyya, domin wannan taro gaba ɗayansa yana nuni cewar al'umma sun faɗaka cewar sai an canja tarbiyya. Allah ya saka wa su waɗanda suka shirya wannan taro, domin sun haɗa sun fi guda biyu na al'umma masu tarbiyya da malamai da kafafen yada labarai. Wannan shine mataki da ake bukata idan har ana so a canja tunanin al'umma su hau kan hanya daidai. Dole sai malamai da kafafen yada labarai sun haɗa gwiwa, sannan za a iya samun nasarar canja tunanin mutane, ko talakawa ne ko kuma masu mulki, domin dukkanin wannan sun fi sun dogara kan waɗannan wajen samun bayani. Kuma muna gode wannan wato inuwa ta musulmin Najeriya saboda assasa wannan abu, kuma kalubale ga dukkanin ƙungiyoyi domin samar da irin wannan dandali da za a ringa faɗakar da al'umma yau da kullum, ba sai ranar sai a watan azumi ba. Hakika al'ummar mai yanzu tana buƙatar wannan zaburarwa, musamman a wannan yanayi da ake fama da talauci matsananci. Alhamdulillahi gwamnatin jihar Kano tana iyaka ƙoƙarinta
wajen samar da yanayi na sauƙaƙa talauci. A duk wata gwamnatin Kano tana fitar da biliyan 8 tana shigar da shi wajen tattalin arzikin jihar Kano wajen biyan albashi. Kowa zai yarda da ni cewar duk albashin da aka biya kasuwa yake kuma, ba tarawa, babu wanda zai tara shi yake kasuwa yake kuma. Wannan shine yake tafiyar da yake taimakawa wajen tafiyar da kasuwanci. Abu na biyu kuma gwamnatin Kano ta fahimci cewar ya kamata a tallafa wa matasa su sana'o'i. Saboda haka a yanzu akwai fariyar santa wadda ake yi domin koyar da sana'o'i guda 25 ga matasa da ma waɗanda ba su da aikin yi wanda za su yi su. Bayan haka alhamdulillah ƙarƙashin mai ba gwamna shara kan na musamman Malam Ibrahim Khalil, gwamnati tana bibiyar masu sana'o'i ƙanana, tana jawo su, tana kuma ba su ƙwarin gwiwa, kuma tana ba su wato jari. Bayan haka harkar noma shine kalubale da yake fuskantar a yau. Gwamnatin Kano kowa ya tabbatar da cewar ita ta assasa wato noman alkama a ranar da ya wuce, kuma yanzu tana gabaran jagorancin wato ainihin noman shinkafa a jihar Kano. Wannan kaɗan ne da irin gurɓasa da gwamnati da take yi wajen tabbatar da cewar an rage raɗaɗin talauci, banda kwangiloli da take barwa domin a samu ƙananan masu sana'a, kafintoci, birkiloli, duk su samu yadda za su ci da kansu. Hakika muna kira ga sauran wato ainihin ƙungiyoyi su tabbatar sun haɗa gwiwa da wannan wato forum domin a ci gaba da samar da irin wannan dandali, kuma kafafen yaɗa labarai da Allah a daure a ci gaba da wannan gudunmuwa domin ita ce kawai mafita a cikin rayuwa. Wannan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari jawabi mai girma gwamnan jihar Kano wanda ya samu wakilci na daraktan yaɗa labarai a ofishin mataimakin gwamna Malam Usman Bello. Allah ya saka masa alkhairi. Yanzu jawabi na gaba shine jawabin godiya wanda a madadin dukkan sauran shugabanni na wato ainihin kafofin yaɗa labarai, Malam Alhaji Umar Sa'idu Tudun Wada wanda aike shi ne babban darakta na wato gidan rediyo na Dangal Kura International, shi ne zai gabatar da jawabi a matsayin sauran duka kafofin yaɗa labarai insha Allah. Alhaji Umar Sa'idu Tudun Wada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mai girma wakilin gwamnan jihar Kano, mai girma wakilin mai martaba sarkin Kano, mai girma shugaban wannan kungiya mai albarka General Ahmad Muhammad Daku, gwamna ɗaya da ni na sani wanda aka yi wa tambarin gaskiya da riƙon amana. Ni dai ban san wani batun daga kansa zuwa yanzu. Masu girma manyan malamanmu da manyan baki da sauran talakawa 'yan uwana, talakawa ba matalauta ba, don na tsammanin kusan kowane ɗaya daga cikin manan ya tsallake wancan shinge na naira 600 ne ko a rana. To abin da zan yi ba wani abu ne mai wahala ba, godiya ce da aka ce in yi, kuma ina miƙa matuƙar godiyanmu ga da farko ita wannan kungiya da ta assasa wannan taro. Duk wani abu da ya fara a nan sakamakon abin da kungiyar nan ta hango ne da kuma ta kira taro karkashin jagorancin Director General. Allah ya saka musu da alheri da shi da shugaba da sauran wakilan ko kuma jagororin wannan inuwa, sai kuma wakilan mai girma gwamna da mai martaba sarki da mai girma shugaban majalisa da sauran shugabanni na gwamnati da na hukumomi da suka halara a wannan guri, sai kuma malamai da suka yi mana jawabai da wanda suka yi mana ta'aliki, sai kuma sauran manyan baki. Dukan ku muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya ga kafofin yada labaran nan guda 6 da suka yadda aka yi wannan haɗin gwiwa da su, wato
Rahama Radio, Abubakar Rimi Talabijin, gidan talabijin na ƙasa na NTA, gidan talabijin na Africa TV da Channel 3, da kuma gidan rediyo na Pyramid. Sai 'yar autarsu gidan rediyon Dandal Kura, wacce ita sai yau ma ta shiga. Amma Allah ya da a shekara mai zuwa ita ce a kan gaba. Muna godiya ga gudunmawar da waɗannan kafin yaɗa labarai suka bayar, wanda ya ba da ƙwarin gwiwa matuƙa. Allah kuma ya saka musu da alheri. Muna godiya ga dukkan jami'ai da suka taimaka wajen gudanar da wannan taro, musamman ta fuskar ba da tsaro, ta fuskar shigo da manyan baƙi da nuna musu mazauni, da ta fuskar duk abin da aka yi domin tabbatar da cewar waɗanda suka halarci wannan taro sun ji daɗin wannan zama cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya ga ilahirin waɗanda suka halarci wannan taro, mazanmu da matanmu. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa abubuwan da muka ji sa amfani mu duniya da lahira. Allah kuma ya da mu gida lafiya. Kafin na zauna ina so isar da sako daga Maiduguri, amma ba aiko na aka yi ba. Abin da na gani ne ita ya mun da hankali, nake ganin ya kamata na sanar da izinin shugaban wannan taro. Muna cewa Allah ya kawo mu ƙarshe, ko kuma muna hango ƙarshen matsalar nan ta Boko Haram. Amma abin da na gani a Maiduguri ya karya mun gwiwa cewa ko da an ci karimin wannan matsala a yau, idan ba al'ummar mu ta ɗauki wani mataki ba, magana ce ta ɗan lokaci za mu sake komawa ruwa. Wannan kuwa yana faruwa ne saboda abin da na gani na dubban yara shekara 1 zuwa 10 waɗanda ba su da uwa, ba su da uba, ba su da mulki, ba su da makoma. A gidan aje yara guda ɗaya akwai yara aƙalla 14,000 a hannun gwamnati, kuma mun sani cewar gwamnatocinmu ba iya kula za su da irin waɗannan yara ba. A maganar waɗanda suke sun tarwatsa a gari, ba su da makoma. Ba a maganar waɗanda suke ƙananan hukumomi. Idan akwai yara 14,000 da gwamnati san da zamansu, watakil waɗanda ba a san da zamansu ba sun haura 100,000. Idan al'ummanmu ba ta taso ta yi wani abu na riƙe waɗannan yara ba, idan aka sake yaran nan suka taso a yanayin al'ummarsu ba ta damu da su ba, a yanayin al'ummarsu da ba ta damu da makomarsu ba, to gaskiya zai yi wahala a ce ba mu sake ganin matsalar Boko Haram nan da shekara 20 ba. Allah ya kare. Amma dai ina fata al'ummar, musamman shugabannin al'ummar nan tamu, a ɗauki mataki a ga cewar waɗannan yara an sama musu makoma. Daga ƙarshe ina son isar da matuƙar godiyarmu ga waɗanda suka yadda suka ɗauki bakuncin wannan taro, wato hukumar gudanarwar wannan makaranta mai albarka. Muna fata Allah ya saka musu da alheri. Allah kuma ya sa su ci gaba da jimirin ɗaukar ɗawaine irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu ta'ala. Yanzu mun kawo gabar da za mu yi addu'a, sai kuma a sarraha insha Allah. Za mu gaici Khalifa Ahmad Kabari dan ya zo ya rufe taro da addu'a. Khalifa, bismillah. Salati 10 ga annabi. Bala Ibrahim Bishira, mahaifinsa ya rasu. Allah ya gafarta wa magabatanmu. Allah ya ji kan mahaifin Malam Ibrahim mai Bishira. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba marasa lafiyar mu lafiya. Allah ya wa damunan mu albarka. Allah ya kyautata tarbiyoyinmu da na yaranmu. Allah ya kyautata sana'o'inmu. Allah ya ɗauke mana dukkan musiba da bala'i da damuwa da matsuwa da dukkan talauci. Allah ya mana arzikin da babu talauci bayansa. Wannan forum Allah ya albarkance shi. Allah ya huce masa gaba. Shugaban forum ɗin a janar Daku, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya lullube shi da lafiya. Mai masa addu'a ta musamman. Tun yana nan Kano ya yi wa musulunci aiki da yawa.
akwai wani babban masallaci a nan garin da taimakonsa, da wurin ya tafi wani wuri ma, da taimakonsa ya ba da wurin aka yi masallacin juma'a. Allah ya saka masa da alheri. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal gina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tabtahu lana biha abwaab ridha wa taysiri wa tughliqu biha anna abwaab sharr wa ta'siri. Salatan takunu lana waliyan wa nasira. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبنا ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.